إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا كو يا وانا mutanen birnin turun wani ɗanka dai gari mai albarka Allah ka ɗan uwanku ɗaninku jikanku almajirinku shirkinku abokinku hine Sheikh Sula Muhammad ba kula na birnin Yarmaya tuntuɓan karihi mai ba munafukan Najeriya haushi ɗanin mai sai dai aka lata kai 2000 mutum ɗaya tek mijin mace 4 maganin ƴan tsurku mazari ba a san gaban ka ba na yar malaya gagar gasan masu gasa na yar malaya uwar ka ake gagar kyan masu gi na yar malaya kin taɓa gayi mai baroshi wani mai sai kallo 2000 mutum ɗaya mijin mace 4 maganin ƴan tsurku mazari ba a san gaban ka ba na yar malaya gasan masu gasa a wajen tseren warka gasan masu Allah maka albarka gasan masu gasa na mariya gagarikin masu ki na mariya man on the people chairman of Furchin Tunin Wada local government kuma tilas yes you are talking I am ready idan idike people idan idike him God kuma going to anywhere preaching. It ain't power, no people cool. Who are you? Bloody fool. Donkey, monkey, toto is go there. I am not inviting you. You are coming by no time. Ni abin da ba na so a duniya gaba. A haɗa kai. Dan izala ya fi ɗan ɗariƙa. Dan ɗariƙa ya fi ɗan izala. A daina kallon wani abanza suna nan a riƙe ta. Turin baro. Yankan farce. Sai da gwanzo, sai takalmi, sai da babura, ita kanta kasuwa rahama ce, komai ga tukutus. In ya zo kasuwa ba laifi. To, manzo Allah ci kasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci kasuwa. Kun zama ta kasuwa da ya wani bai da mutunci wani na ganya kasuwa. To me? Mace ce ba ce da kasuwa ba. Haramun ne mutum zo kasuwa. Ko ɗan fulani ya kyale mata ya tafi kasuwa ƙarya yake ba a ciki ɗaya nan uwatar. Wa ƙarna biyu ce kunna matsalar matanmu a gida wala tabarrajana kada mu rinka sakin su tabarrujal jahiliyatul ula su rinka yawon rijalen da can ai ƙara ta mala kuma din Najeriya ba malami ina duk wani shak ya shamci hancin uwatar. Ni kaɗai ne a Najeriya, faɗa nake dangan, me za ka yi, ba tsoron kuwa nake ba ɗan sanda ba jan buya da kyancin uwatar, sandan ba ya ci ubansa. Tsoron ne, tsoron wani abu jan baki zaro ƙoto, ƙoton gidan barajen da wa yake, ya ko hannu mu je mu wata ranar yakin balala marmada kuka sannan muka titin balba ana fama da ni kaga so nake tun da sallaci a janna dama Allah bai taki Allah ba domin kai ba ma ka laka to hazihin nirana illa li kullu kafirin idan ban mai sallah da wuta in ka makale hannu sallah ta yi in ka saki hannunka sallah ta yi in ka sallah da karfe ɗaya ta yi ta bari sai tsare biyu sannan ma ta nuna ko gani na sallah ya samu malam karatun ba anan gefe yake in ka tuka leke sai ka leko tsaya kowa na ne addinin Allah ɗaya ne kuturu gurgu makaho makarniya gajere dogo
jahili baki fari gurgutarka mai kulu mai kaje mai tautau mai shakuwa mai kwannabi matattiraye kowa gani a masallaci naka ne manzo Allah kuma yace innamal mu'minuna ikhwatun dan musulmi dan wa musulmi fa asaluhu baina aqwaikum hala alƙawa kasa kuwa ba su miji ba su ba za mu yi rayuwa ba malam idan ba hukuma ina son wa'azin nan alƙira ba kwanan mai uban sa ta kanci kuwatar ko ba kwanan wala Allah ya ba shi din ne annabi ne yi ɗaya uwatar ana magana Allah kula wani magana ba kula magana Allah yake yi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighun namra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara mala a haɗa kai ni mutum tausayi nake ji masu rike musa zuwa idan ba hukuma za mu yi rayuwa ne almulku zullullah sarauta ina ce ta Allah almalu kuɗi kuma farilullah fili wa Allah al'ilmu karatu nurullah a cikin Allah wani kai kuma akai kai kuma tsazara kuma su wani ne rarare ana kuyan nan ya zare nake ka zare gwaran uwanka ana wani ki wallahi nan zare ne uwa gidi ya ce da ba kula irin mali ya mahaukaci shi kuma kaji sai ce da manzan Allah mahaukaci bale ni duk aji kan banza an ce da manzan Allah mahaukaci waye faɗa kabirai ne faji an ƙauna kufarun a sabar hujjinatin mazahara kuma sai kun an ƴan izala da tseren uwar sai ji mazahara uban ka da kyan tukwatar kowa ce satul fati silatu ba silatu manzan Allah bane uban ka da kyan tukwatar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya da mu Allah ta fita ga manzon Allah shi da alfaji mabuti shi ma ugulida ga abin da ke a kulle ana na riga ba na yi karatu salatul fati salatul manzon Allah ne kai yan ilala kai ya kuce uban ku ya ji kyacin uwatar ka ce kai ne ahli sunna mu ahli tsailan uwarka ne kai dan gemin kallet dan akuya ma da dan aljanna ne ya Allah da gemu لا أنظر إلى صوركم ولكن انظر إلى قلوبكم أي ترى تمنا والله إذا كنت جاين دنيا حولك ده هنا هولا هو ما يمتعني قسم مقبرتا ba hada ake ba kowa kuma hada ya hada wurin uwatar daban da ma ake tura kasar yamma daban a gaba tuwo ta gaba an yafa ruwa a kashi a shi da ya tuwa kashi ai baka ji bane ko koya min wa'azin za ka yi don korka. Malam magana kan da kawai in ka da hankali ka yi zuwa. Abin ke fita daga baki na ba za ka iya faɗa ba. Ba za ka iya faɗa ba akan wa'azin na danna a zo bayan ayar. Ba menene mun ake zagin Allah? Ƙarya ba zagin Allah ba ce kuma na yi. Tun da kallon wani a banza shi ma banza ne. Ita idan ba ƙarya ba ce ubanta da kyancin uwa ta ta. Ƙarya ce kawai. abin da Allah ya ce wa ta shimu bi haulillahi jami'an wala tafarraqu gurin yamala ka sa yamala gurin kisra ka sa kisra in ka ce halata ka ta kayan uwarka halatte ka kawai ko ka ce sabbi sibar duka la'ala ka lalata auren uwarka la'ale sabbi sibar duka la'ale allazi galga fasawe wallazi qadira fade wallazi akalla mar'e faj'alahu gusa'an nahawe سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يكفي وأن يسرك ليسره فذكر النفات ذكره تذكروا من يكشي ويتجنبها الشقاء الذي يصلى نار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى أنا بلا من تذكر وذكر زمن ربي مسلي بل فوسرنا الحياة الدنيا وبالله دكان وابك إن هذا نبي سبيلون سبي إبراهيم وموسى حتى من زن الله ذات القرآن haka da uwa da uba da addini ba a sakewa ka ce wa ubanka bai gane ba bai ci uwarka lokacin da ubanka ke cin uwarka kai kuma kana yana dan kutumar durin uwarka munafukan banza kuma yi magana ci ubansa ta tsama ciro wallahi munafukan da muka bin durin munafiki a Najeriya karatun da ba a girhi